أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala. Zamu ci gaba da karatu. Muna farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah Al-Hayyu Al-Qayyum ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yayi rahama da jinkai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan wani abin da ya dame mu a Nigeria Allah ya magance mana. Dukkan wani abun da ya dame mu a Afrika Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki musamman a waɗannan kwanaki masu albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abun da zai ci ya sha na halal. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala 'yan uwanmu da aka yi garkuwa da su a garuruwa da dama, maza da mata, yara da manya, tun daga jihar Borno, Kaduna, Sokoto da duk wani wuri da aka yi garkuwa da wani mutum a babin zalunci, muna roƙon Allah ya kubutar da su. Muna roƙon Allah ya ƙara mana da tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci a Najeriya. Waɗanda suke tada hankali, bandit, kidnappers, 'yan ta'adda da makamantansu, muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya watsa al'amuransu. Allah ta'ala ya tona asirinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa fitinar ta ƙare a kansu, ya kuma kare dukkan bayinsa masu neman zaman lafiya ko ina suke. Ina ga ba wani abu yau haka ne, to shikenan. Castration ko shine kaman dandatsa ko take a cire 'ya'yan marena din a tsaga a cire, ko kuma yadda ake yi na zamani hanyoyi wanda ba su da zafi. Akwai fatawoyin al-mawsu'a al-fiqhiyya a volume na 19 number na 112 sun kawo cewa yinsa halal ne a musulunci. Babban dalili da suka dogara da shi shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Ibn Majah rahmatullahi alaihi,
hadisi na 322 da yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yanka raguna biyu manya wanda aka dandatse su suka ce kaga na farko fiyayyen halitta yayi takaririn yi na biyu shi da kansa ma ya yanka ragon bukata ta kama kuma ragunan nasa ne sannan dadin dadawa shine cewa mu mutane ƴan adam kusan dukkan abun da ke doran duniya Allah ya halitta shi ne gare mu in ka kara ka ce da aljanu mu mu ji dadi da su su kuma sannan mu in mun ji dadi da su mu kuma sai mu bauta wa Allah shi yasa yace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an yace ya halitta mana abun da ke bayan kasa gaba dayan sa bai toge ba sai yace gare mu ne gare mun nan ka iya cewa mutane ko kace da aljanu saboda me saboda mu ne aka dora mana mas'uliyya ta bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala so tunda ku an halitta gare mu ne sai malamai suka ce dukkan abun da zai sa nama yayi yawa ko ya gyaru ko ya abin da ya kama da haka yana iya zama halal matukar an yi shi da wannan manufa ta kyautata nama din ne malikiya da hanafiya sun tafi akan dan a yi shi nama ya kyautata ko dabba ta girma da wuri musamman an sawwaka wajen rashin azabtar da ita suka ce ya halatta a yi wadanda suka sanya dan kaidi sune shafi'iyya suka ce ya halatta a yi wa karamar dabba amma ba a yi wa wanda ya riga ya tsoho kamar a ce wani dabba da ta tsufa amma ta saboda an yi bayi da valu sai suka ce sai dai a yi wa karama wanda in aka yi zai taimaka wajen girmanta ba wanda ta girma ta fara diminishin ba kuma sai a zo a mata sannan wasu malamai daga cikin suna kara da cewa ya halatta a yi wa dabba wacce take ake cin namanta wasu kuma suna ga wanda ba a ci kada ai amma alayyi halin hadisin bai yi kaidi ba kuma ayat da tace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an cikin bakara kenan aya ta 29 zai zama kaga anan wurin babu iyaka Allah yace ya halattar mana so a halattar mana akwai dabbobin da ake yi wa dan ko su girma da wuri maybe ana hawan su ko ana wani abin da ya kama da wannan da su hadisai da aka samu wanda suka kawo cewa baya halatta ayi idan muka duba ta hakiki ne Sheikh Muhammad Nasir da Ahmad Shakir sun tabbatar da wannan hadisai din hadisai ne da a magana mafi inganci ba su da inganci hadisai ne ba su inganta ba hadisin da ya inganta shine wannan riwaya na Ibn Majah rahmatullahi alai hadisi na 322 cewa yin wannan insha Allah ta'ala halal ne wallahu ta'ala a'lam in ka ga mutun ya ce wani dan anguwar mu ne to wannan aikin alheri aka ga yake yi na gane inda ba alheri da ke ba kace anguwar sai ce anguwar fa da sai ka tsallake titi fa kai nesa ba waje da muke ba to akalla da yana gode Allah tunda yana sha'awan ya siffa da kansa da cewa anguwar mu daya a Bauchi Bauchi shi ma ai kaman gari na ne har yanzu ina da gida a Bauchi ina da makaranta har dan Qur'ani a Bauchi akwai masallaci da ake sannan ina da ƴan uwa a Bauchi ina da wasu da nake gani iyaye ne a Bauchi ina da aminai a Bauchi da makamantan su da mata kai wannan yaro baka da kunya ai an saba maka malam Iro so nagode issue na cryptocurrency da fatan kowa san cryptocurrency ko da bitcoin da ya bada example da shi dukkanin su asali daga blockchain technology ne blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abun da ake cewa emerging technologies emerging technologies kuma sune asalin technology na fourth industrial revolution wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR to wannan yana daga cikin su so so fourth industrial revolution technology da suka go usually so they are disruptive in nature in the sense that zaka ga duk abun da yazo a cikin su yawanci yana jirkita abun da yake aka saba yi ne a duniya
yana challenging status quo shine kaman blockchain technology kaman artificial intelligence kaman big data analytics kaman quantum computing kaman cloud computing kaman 5G kaman autonomous vehicle kaman augmented reality kaman virtual reality kaman biotechnology nanotechnology cyber security okay. Abubakar so wadannan sune asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution su ne can su shine suna disrupting duniya canje abu yadda aka tsara saba kuma ana ce musu emerging technologies ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke imagining ba su gama nuna ba yanzu suka tsuro tunda yanzu suka tsuro akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa saboda yanzu suna stages ne na suna metamorphosis transformation din su yanzu yake faruwa kuma ita duniya daman a abinda aka yi documenting banda wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci industrial revolution guda hudu ne akwai first one da aka yi shine wanda ya faru a Britania largely a Liverpool da Manchester a waɗannan cities din guda biyu first industrial revolution ya faru abinda aka yi documenting a tarihi amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus akwai a Misira akwai kuma a Baghdad amma ba a yi documenting wannan ba wanda aka yi documenting a wannan ne shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century second industrial revolution ya faru a Britain Belgium Germany France sai dan daga baya kadan sai America ta shigo ciki shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abin da ya shafi kirkiro wutar lantarki shi first industrial revolution steam power ne steam energy second industrial revolution kuma is about electricity mass production na al'amura da kuma mechanization sai third industrial revolution shi kuma ya faru a kasashen da second industrial revolution ya faru amma kuma sai a kara Australia da Japan su sun shiga third industrial revolution ne shi kuma third industrial revolution shine which brought about globalization shine kaman information and communication technology the invention of modern computers invention of internet world wide webs da makamantan su wannan sune asalin third industrial revolution so fourth industrial revolution is an extension of the third industrial revolution shine this is what brought about the fourth industrial revolution dukkanin su suna cikin ICT ne da kuma digital abubuwa shi cryptocurrency kana iya cewa digital currency ne wanda yake kaman alternative platform payment ne na transaction kuma ana yin sa ne using encryption algorithm akwai algorithm that is called encryption algorithm kuma usually ana aiki da distributed system nature ne na blockchain technology ake yi so bitcoin is part of it shi bitcoin wanda shi yake zama popular bisa ga yadda tambayar ta ke nunawa akan bitcoin ne bitcoin kuma an kirkire shi ne a 2009 hakikanin wanda ya fara kirkiran sa har yanzu ba a san waye ba a duniya amma ya kirkira da abin da ake cewa pseudonym wato suna ka boye asalin sunan ka sai ka aiki da wani suna wanda ba asalin sunan ka bane sunan da ya saka shine Satoshi Nakamoto shine asalin sunan da ya sa wa kansa so daga 2009 zuwa yanzu wajen shekara 15 kenan zamu ce in 2024 wannan shine in summary ana aiki da shi wajen transaction kuma yanzu ana sayar da shi in units da makamantan su kuma alternative platform ne na payment da makamantan su fatawoyi akan halasci akwai su akan wanda suke ga haramun ne akwai su wadanda suke yi kuma wannan daga cikin matsalolin da ba a cika son mutum ɗaya ya zauna yi fatawa ba don haka yanzu kawai ba fatawa zan ba ku ba zan kawo muku ne kawai waɗanda suka yi fatawoyin sai ku duba amma ni ba sai na yi ba insha Allah akwai grand mufti na Egypt
da na san shi ya ba da personal opinion nasa amma saboda muhimmancin sa ya kai a fade shi shi yana da fahimtar rashin halasci ya dogara da manyan dalilai guda biyu na farko yace akwai karancin credibility a cikin cryptocurrency ko musamman blockchain tech ba musamman shi bitcoin da ake magana na biyu yace risk a ciki is very high hatsarin da ke cikin sa yana da yawan gaske a waɗannan dalilai biyu ya gina fatawa akan haramci sannan Muslim Council na Indonesia su ma sun bi bayan sa da wannan fahimta din akwai wanda suke ga halasci daga cikin su akwai kaman Sharia Review Bureau na Bahrain su da suka yi zama akai unanimously position din shine blockchain technology halal ne cryptocurrency halal ne bitcoin halal ne ina sai sauko muku daga sama ne zuwa ƙasa kadan kada idan muka dauki FIC Council of North America akwai fatawarsu su ma da suka dafi akan halal ne sun yi fatawar ta su wanda na san ta fi zama ma more comprehensive akan sauran in zan tuna on 2 September 2019 suka yi zama suka fitar da consensus wato ijma'i nasu a wurin cewa sun duba blockchain technology cryptocurrency particularly bitcoin akai suka mai emphasizing bitcoin halal ne a fatawar nasu in zan tuna wanda suka yi signing fatawar lokacin on their behalf on 2 September 2019 akwai Dr. Abdul Bari Marshall da kuma Dr. Yasir Qadi su bi suka yi signing fatawa a lokacin na san na karanta da suka yi isdarin ta musamman da suka yi ba sun dauke kai mahangar addini bane sun taro masana technology da makamantan su da masana finance da kuma waɗanda suke experts a shari'a so irin waɗannan fatawa da aka tara bangarorin masana da dama tafi yin adalci akan ra'ayin mutum daya su sun tafi akan halal ne reason din su na halattarwa sun dauki ka'ida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul shine al aslu fil ashiya al ibaha shine asali cikin komai a mu'amala sun ce bitcoin mu'amala ne issue na kudi mu'amala ne ai akwai lokacin da zinare da azurfa aka sani akwai time da ake trade by barter a rika exchanging kawai kaya ne da kaya so da ka shi kudi abu ne na mu'amala yanzu kasar mu ne ta zauna ta yi tarayya shugabanni suka ce ga wani abu da za a yi takarda a buga hoton wani a rubuta kaza shine kudi in yau central bank ta zauna ta samu amincewa sai ta fitar da sabon kudi kwaya daya naira 5,000 sai aka yi approving ya zama kudi ko bai zama ba baka da bukatun aya ko hadisi gabanin ka yadda da wannan kudi ne yanzu in aran mai baka 1,000 sai ka ce ina aya ko hadisi ta ce gaban wannan kaban takarda a matsayin kaza ko kuma ina ayar da ta ce wannan naira dai kaga ai baka bukatun aya saboda me saboda kudi mu'amala ne shi a mu'amala baka bukatun nassi sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye karka saba wa nassi so da ka suka ce babin mu'amala ne kudi kuma al aslu fil ashiya halal asali al amra halal ne wanda ke halattarwa bai bukatun nassi me kore halasci shi ake bukatun ya kawo nassi saboda al aslu asalin tushen shine halal saboda ko ayar baqara ta 29 tace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an wannan ya shiga ciki duk ya shiga cikin jami'a sai suka ce wannan babin mu'amala ne asalin sa halal ne sai suka dauki wasu ka'idodi kaman haka na farko cewa babu credibility dalilin me dalilin cewa akwai kasashe da basu halattar ba sai suka ce to ai a yanzu akwai kasashe kudi ma na kasa akwai kasashen da ba sa yadda da shi yanzu idan ka tafi da dalar America duk darajar ta anan da take ta tashi in ka tafi North Korea da ita sai a ci karbanta kaga wannan muke nuna ba ita kenan ta zama tana da credibility inda ake karba ba ta da credibility inda ba a karba amma bai nuna cewa ta zama haramu dan issue na credibility doka ne kuma blockchain technology ina tuna ai muna office nayi policy akai wanda a 2023 Federal Executive Council na Nigeria sun yi approving National Blockchain Policy for Nigeria kuma ni na gabatar da shi akai don haka a Nigeria
blockchain da dukkan branches nasa doka ta halatar abinda kawai policing yace regulatory agencies su yi develop regulatory instrument da za su tabbatar da an yi regulating wannan an sanya kaidodin yadda za a aiki da shi mafhum tayyib da ka issue na credibility is subjective ba objective babu bane saboda duk wani abin da aka yadda da shi a wani wuri sai aka yadda da shi na biyu level of high risk da aka fada cewa is risky wannan yana iya faruwa ko da kudin mu a yanzu kana da misali yanzu mai iya yiwa kana da naira miliyan 1 da rabi mai iya yiwa shekara 1 da ya wuce in zaka canja ta a dala shekara 1 da ya wuce mai iya yiwa a dala wannan naira miliyan 1 da rabi ka samu nawa na'am in ka dauke ta misali an anera ma 450 canjin zai baka nawa kaga zai baka sama da dala 3000 zai baka sama da dala 3000 naira miliyan 1 da rabi amma a yanzu sai ya zama me zai baka dala 1000 ne kun bance mamancin kaga high level of risk ai akwai shi anera ma amma wannan bai mai da naira ta zama me ba ta zama ba haramun ba bai mai da ita ba saboda duk wani kudi a duniya iya da wannan vulnerability din sai dai kawai in Allah ya taimaki kasashe garin nasu Saudi Arabia da za ka shekaru da dama haka abun yake saboda me saboda yadda Allah ya taimake su ke iya defending currency su ga foreign reserve mai karfi ga kuma cash inflow dake shigowa kasar da yawa sannan ga kuma foreign exchange da suke samu ga kuma export da suke da shi ta wasu bangarori ko masu zuwa haji da umra kadai su sai abu soto da shi ya ishe su wannan so wadannan misalai ne kaga wannan high risk bai nuna ke bantuwa da kawai wai blockchain ne ko da bitcoin ne yana iya shiga wurare da dama cewa akwai uncertainties uncertainties yana iya shiga cikin komai saboda akwai inflation yana iya zuwa ai mun ga economic meltdown abun da yazo ya faru mun ga recession da aka shiga a kasar nan a wajen 2017 da abubuwan da ya wanzar so uncertainties yana shiga cikin komai da komai so da haka in ka dauka wadanda suka haramtar ba za ka ga wani hujja karara na shari'a da tace haramun bane sai dai su duba wasu al'amura da suna cikin abin da a yanzu muke ganin cewa su menene su halal ne kuma bai sa mun haramtar da su ba ala ayi halin fatawar fiqh council for north america sun tafi akan cewa na farko riba na shiga cikin bitcoin kamar yadda yake shiga cikin sauran kudi na biyu a transaction da ake yi da shi sharuɗan da ke shiga cikin sauran transaction a kiyaye na uku wanda suke haramtarwa sun ce ai akwai abin da ake cewa anonymity na wanda kake transaction lokaci baka ma san akwai anonymity to wanda suka yi blockchain shine ko bitcoin shine manufar ya zama identity is hidden na mun shine manufar kuma sun ce is distributed babu wani centralized abu so hikimar yi dama shine ya zama distributed kada ya zama wata kasa da yana da total control akan su a duniya shine daman manufar yi din so kula ga wannan suka ce riba na shiga cikin sa dole a kiyaye kaidodi sannan suka ce akwai zakka akai ina ga yayi magana akan tabbai akan zakka so da haka suka ce akwai zakka akan bitcoin ga duk wanda yake kasuwancin amma sai suka ce kuma ai kaffa kaffa dukkan technology a matakin sa na farko yana da jarrabawa da yawa ba wai dan haramun ba sai dai kada mutun yayi garajan dukan dukiyar sa ya tura ciki gaba daya da wannan hatsari da jarrabawa in ta zo za ta iya cutar da shi sai mutun ya bi abu kaffa kaffa idan yana da interest so don haka ga hujjojin masu halasci ga hujjojin masu me wanne yau ka gamsu da shi to ba ni na fada ba ni dai Isa baki na alaikum wallahu ta'ala in suratu ali imrana darasi na tare yau zamu tashi akan darasi na 10 ko so ina ga kusan mun yi kashi 1 cikin 3 ramadana kenan insha Allah wai bahaushe yace zara ba ta barin dami to Allah ta'ala ya samu ita zaran ramadana a cikin alheri Allah shi samu wange lafiya ara ma inda ka gane kan ayata da zamu tashi kawai bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim من همزه ونفخه ونفثه ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم غني عبد الله أبزاري الله مكة البركة ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون أتكن سورة آل عمران آية دليل أشرند أقدام تاشي أو درسي نقوما أوتر رمضان هجرة شكرة تدبو نيادة دليل حدود أربعين دبير الله تعالى يتشي ولقد حقيقة نصركم الله الله ياتي مكيكو ببدر ألوك تنقو مرزم بدر وأنتم أذلة الحالي كودكم كنن كنا مكسكن تاتا بانغارن أددي دكو مكايا نياكي دنو ننفى تقو الله كوزاو ما سوچكا كير بيا زواغ الله لألكم تشكرونا وننزي تيمكا مكو كوزاو ما سوگو ديا زواغ الله ونن آيا أنشغو دا إتاني چكم مغانا نياكي وحدو جيا كاراتون دا مكاي أكا وحدو أكي مغانا وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمن مقاعد للقتال والله سميع عليم آية 121 har zuwa إذ هم الطائفتان منكم آية 122 to anan sai Allah yake tuna wa sahabbai da aka kawo musu yaki a Uhud tunda da mun su sahabbai ba niyan yaki suka yi ba fiyayyen halitta bai umurce su da yaki ba kawai sun yi hijira suna Madina ne kuma Allah ya kaddara akai Badar suka yi nasara sai kuma Uhud ya zo basu shirya ba suka samu kansu a cikin halin jarrabawa to sai Allah yake ga ya musu ni'imar da ya musu a baya cewa ai a baya ma da aka far muku Allah ya taimake ku balle kuma a yanzu da aka zo har gidanku za a yake ku ai Allah zai taimake ku shine walaqad nasarakumullahu bi badrin kalmar walaqad taukidi uku ne a ciki in an ce taukidi shine karfafa magana guda uku Allah yayi na farko akwai alqasamul muqaddar akwai rantsuwa da za a kaddara na biyu akwai lamul qasab shine wala ladin nan na uku akwai qadi litahqiq so in ka kaddara sai ka ce wallahi laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla sai ka saka wallahi bayan wawun din nan sai zama ka kaddara ismullah in ka kaddara sai hadu da wallahi sai zama wawul qasab la sai zama lamul qasab sannan qad sai zama litahqiq so ka samu muakkadat guda uku shine wallahi tabbas haqiqa Allah ya taimake ku abada shine magana da walaqad nasarakumullah Allah ya taimake ku bi badrin abadar badar din asali sunan wuri ne kamar yadda Uhud yake sunan wuri wato tunda abin ya faru a gari ne da ake ce masa Badr yana nan tsakanin Makka zuwa Madina har yanzu garin yana nan to wannan wurin akai yakin sai zama sunan yakin sai amsa sunan garin kamar yadda Uhud aka zo jikin dutsen akai sai zama Ghazwat Uhud kamar yadda kake da Jabal Uhud a wurin to shi ma Badr din suna ne na wuri kuma ko a Najeriya akwai misalai da dama da an fi sanin ya ukuka da wurin da suka faru musamman yaki da ya faru an yi tsakanin Najeriya da Chadi waje kaza da kaza an samu sabani a lokacin Biafran wo da makamantan su zaka ga sunayen da ake aiki da su suna biyarin imma wuri ko location ko wani yare ko wata kalma da ake aiki da ita wannan kawai misalai nake bayarwa mafhum don haka Allah ya taimake ku a Badar wanda nayi maganar taimakon da Allah ya musu
adadin su ɗan kadan ba su da yawa aka tsokane su Allah ya ba su nasara kuma suka yi nasara a yakin karkashin wannan aya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya cire wasu kaidodi muhimmai da darussa muhimmai da sabubba muhimmai da ya dace dukkan dalibin ilimi ko dukkan wani mutum ya sani na duk lokacin da kake neman nasara a wurin Allah a duk abun da ka sa a gaba yace akwai manyan sabubba mafi kankanta guda biyar da ya dace ka rike in ka rike su in Allah ta'ala yadda za ka yi nasara duk abun da kake nema a rayuwarka admission kake nema employment kake nema aure kake nema sana'a kake nema ko me kake nema a rayuwarka in ma ka samu wani abu misali kana da kujerar sarauta kana da kujera ta mulki kana da responsibility da aka baka kai kana kujera ta senator ko member ne ko commissioner ne ko wane ne ko menene ko sarki kake ko kuma chairman kake ko councilor kake ko gwamna kake ko shugaban kasa kake ko sarkin yan kasuwa kake kana kan kujerar sai kake so kai delivering kai nasara akan amanar da take kanka yace in ka kiyaye waɗannan sabubba guda biyar in Allah ya yarda za ka yi nasara saboda irin su ne magabata suka rike Allah ya ba su nasara wannan yasa na gaya mana duk ilimin mutun da dabarbaru baya nasara sai ya rike Allah wanda ku yi rike Allah kuma ya tashi tashi da daka yayi kokari to in Allah ya yarda zai yi nasara mu kiyaye wannan duk wanda ya rike Allah abin da yake nema zai yi nasara duk abin da ka sa a gaba karka gaya mini ko menene ka rike waɗannan sabubba guda biyar ka gani in kuma wani nauyi ne a kanka kake so ka bar legacy mai girma da za ka yi nasara rike ababen nan guda biyar ka gani na farko Ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa wajibi ne a same ka da ikhlasi ikhlasi shine kadaita Allah da tsarkake Allah da yin abu don Allah ya zama zuciyarka wankakkiyar zuciya ce hidimar da take kanka nan koda ta duniya ne ka gane cewa kai kana neman yardar Allah da ita saboda kowace kujera Allah ya baka da ake hawa a waɗannan kujerun akwai hanya za ta kai ka aljanna akwai za ta kai mutum zuwa ga wuta so ka tsarkake zuciyarka don Allah ya nuna yana ba da nasara ga mutanen da suka tsarkake zukata suka yi masa bauta da kadaita shi ba tare da sun masa shirka a cikin ibada ba arama za ka yi ba mu misali وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون ikon Allah ita ce exact the same aya da Ibn Uthaymeen rahimahullah ya bada misali da wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati Allah yayi alƙawari ga wanda suka yi imani da aiki na ƙware a cikin ku la yastakhlifannahum fil ardi da cewa Allah zai shugabantar da su a bayan ƙasa me yake nufi a duk abin da suke zai ba su nasara kama stakhlafa alladhina min qablihim kamar yadda ya shugabantar da wanda suka rigaye su وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا فمن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون ذي ذا سوره النور ايه 55 سي الله تعالى yake cewa kuma zai waliyumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum zai tabbatar musu da addinin da ya zaba musu kuma zai canja musu bayan tsoro su samu aminci sai ya ce ya abudunani la yushrikuna bi shay'a suna bauta mini ba sa mun tarayya da kowa kaga anan mun samu me
in ka dauki al-iman wal amal salih wat tauhid ya baka ikhlasi da mafhum baka shine sharadi na farko sharadi na biyu da na uku da na hudu da na biyar sun zo a cikin waje ɗaya ne a qur'ani da Allah ta'ala ya nuna yana bada nasara ga mutane amma sai kira siffar wanda yake ba wa nasara da insha Allah ta'ala wala yansuranna Allah may yansuru bismillah wala yansuranna Allah may yansuru inna Allah laqawiyyun aziz alladhina مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور wannan cikin suratul hajj ban karshen aya ta 40 da kuma aya ta 41 gaba dayanta anan sai Allah yace wala yansuranna Allahu may yansuru wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimaki addinin sa Allah san da rantsai wala yansuranna kaga ga lamul qasam ko ga kuma me nunu tawkid wala yansuranna Allahu wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi wato addinin sa saboda lalle Allah inna Allaha laqawiyyun aziz sai yace sune alladhina immakannahum fil ardi wanda muka ba su wata dama a bayan kasa ko muka ba su mulki ko muka ba su daukaka ko muka ba su kujerar sarauta ko kujerar siyasa ko kujerar yar kasuwa ko kujerar ta ilimi kowane irin abin muka ba su wata dama suka zauna a kai ya zama ana sauraron su ko ana jin su Allah ya ce aqamu sala suna tsaye da sallah shi yasa duk kujerar da kake kai in dai kana so kai nasara a rayuwa kar kai wasa da sallah kar kai wasa da sallah ka rike sallah sallah akan lokaci na biyu sallah yadda fiyayyen halitta yayi ta wannan shine na biyu na uku wato zakka da suna bada zakka haƙƙin Allah kar kai wasa da shi zakka tana da wahala a wajen masu kuɗi da yawa yanzu kai kudinka miliyan 40 kana karamin dan kasuwa a Abuja maybe a garuruwan mu miliyan 40 babban dan kasuwa ne cire miliyan 1 da sauki amma ga wanda jarin sai kai biliyan 1 sai fara wa in wa in shine hatsarin Allah yana kara maka ni'ima maimakon ka kara gaggawa sai ka fara kuma tunani musamman matan masu kuɗi da matan manya daga an zo daga yanzu malam zakkan nan dole ne sai an yi a goldin nan yanzu goldin nan malam yanzu dole sai an yi zakkan nan aka maka la babu wani sauki da aka samu in ka ji tana yi abin tausayi maybe tana da wani wadatan gwalagwale da Allah ya mata baiwa da shi amma mai dan karamin gwal din ta naira miliyan 2 ne tuntuni ta ce sai da cire bai dame ta ba amma ta tara gwalagwalen miliyan 30 to za ka ga tana hada zufan za ta cire zakka to cire zakka haƙƙin Allah ne wajibi ne a dukiya cewa fa aka yi ka ba da 1 over 40 just 2.5% ne fa haƙƙin Allah Allah ya baka miliyan 100 sai ce ka cire miliyan 2 da rabi ka bayar kuma anan ya halatta ka ba ɗan uwanka babbanka na iya ci kawunka na iya cin zakkan wani amma wai duk da haka sai ga mutum yana hada zufa to duk inda kake da dama kake so Allah ya taimake ka kai nasara kar ka kuskura kai wasa da ikhlasi da sallah da zakka sai na hudu me wa amaru bil ma'ruf umurni da mai kyau umurni da mai kyau kar ka kuskura dan dama ta samu ka zama babba sai ka ce ka daina wa'azi ka daina nusar da mutane to akwai hatsari a ciki shi yasa Allah ya ce siffar waɗanda yake taimakawa shine suna me wa amaru bil ma'ruf suna umurni da abi Allah ai abu mai kyau al ma'ruf dukkan abin da zai amfanar da al'umma shiga ciki so koda ba za ka iya karantarwa ba ya zama cikin jama'ar da kake tare da su kana umurtan su da mai kyau na karshe na biyar suna hana mai muni duk inda kaga an yi abu sabon Allah ko rashin gaskiya ko cin amana ko sata ko an kawo gulma ko munafurci za a hada ka da masoyanka ko da yaranka ko da iyayen gidanka ko da abokananka sai ka ce dakata
in abinda kake so ka fada sai ka fada to bari in kira wanda zaka yi magana akan sa sai ka zo kai a gaban sa yana ji kamar yadda Umar ibn Abdul Aziz yake in ka kawo gulma sai ce to dakata aje a kira wanda zaka yi magana akan sa bari ya zo sai ka maimaita in ka ce a bari sai ce to da ban ba daga sai kake ba in da gaske ne in yazo ai za ka kalli idan sa sai ka fada wadannan sune dalilai sabubba manya manya na nasara guda biyar da ya kawo sannan in zaka kara ka yalwata sai ka kara na shida da na bakwai daga cikin ayat da jiya karatun da muka yi a jiya kenan ko a shekaran jiya shine wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a shine ka zama mai hakuri kamar yadda yake a cikin ayat 120 a Ali Imran kaga ka samu na shida ko ka zama mai hakuri hakuri cikin bin Allah hakuri wajen nisantan sabon Allah hakuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka mai dadi ko mara dadi ka daga gare shi ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana na bakwai kuma ka zama mai takawa takawa na shiga cikin ikhlasi tana iya fita in ka shigar ka huta in baka shigar ba ta zama takawa takawa na bada ma'anan tabbun habib na takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah wannan shine bangaren janibin neman taimakon Allah amma kuma fa wala tansa nasibaka min ad-dunya a duniyance kuma duk abin da ke sa ai nasara wanda suke da experience suka baka shawari sai ka kiyaye sai ka ga me abinci a ciki sai ka dauki wanda yake mai ma'ana saboda dan addini ya baka nasa in kuma kana neman nasara in zaka shiga gona sai ka nemi gogaggun manoma sai su koya maka in zaka shiga kasuwa bayan ka rike wannan sabubba tsakaninka da Allah sai ka duba gogaggun yan kasuwa wanda suke da gaskiya da amana sai ka je su fara koya maka yaya ake kasuwa iya da muhimmanci ba sai waɗanda suke musulmai ba wanda ma ba musulmi ba in ya goge a harka sai ka je ya koya maka sahabbai sun koyi sana'a a wurin waɗanda ba musulmai ba wannan babu laifi kwata kwata ka samu musulmi ya koya maka samu wanda ba musulmi ba ya koya maka saboda addini ya karantar da mu zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba fiyayyen halitta ya zauna hatta a gidansa ya zauna da wanda ba musulmai ba a cikin gidansa ma ya zauna da su har mai dafa masa abinci an samu wacce ba musulma bace so a babin mu'amala addini ya karantar da mu zauna lafiya da kowa da kowa da girmamawa da gaskiya da adalci da tausayi da rukun amana ya zama mun nuna kyawawan ɗabi'u na addini zuwa ga wanda ba musulmi ba don ya gane addinin nan mai kyau ne saboda wani lokaci guragurbin musulmai suna bata addini don muna da guragurbin musulmai suna bata addini ko rashin gaskiya ko cin amana ko fasikanci irin nasu ko zalunci irin nasu wanda zai sa in wani ya kalle su ba zai sha'awan addinin ba to kai ka yi addinin mai kyau don in wani ya kalle ka yi sha'awan addinin naka so sai ka duba kuma sabubba na duniya ga wanda suke kaman yanzu yan kasuwa ko wanda suke da aiki da technology Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara shine mai Amazon ya zama richest mutum a duniya ya fara Amazon a rawun 1993-94 ne a garejin gidansu ya dan bude ya fara yi da second hand computer ya fara yi dan gareji ne ya bude yake yi na gida 93-94 san da ya kai 2003 bai taba cin ribar ko da dala ɗaya ba sai bayan shekara 10 yana hidima ya fara cin riba kaga in mutanenmu ne a yau matasanmu da yawa sai su watsar matasa da yawa ba su da juriya na neman halal daga ya fara yana so take kuɗi ba haka abu yake ba sai an yi hakuri an yi juriya an shiga gwagwarmaya a hankali Allah ta'ala zai kawo yadda za a yi kuɗin Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business ya ce ka kiyaye ababe guda uku na farko customer centricity shine ka maida wato customer centricity ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abin da kake masa nan shi yake bukata shine customer centricity wato ka maida customer ka ya zama sarki a wurinka ka girmama shi duk abin da customer yake in bai saba wa ka'ida ba ka yi shi kar ka bar customer ya gane me yake bukata har ya ma complain kai ka rika improving product dinka gabanin shi ya gane yana bukata ka bashi product din da sai ya samu ya gane ashe fa ina bukatar kaza ban san ina bukata ba sai bayan ka bani shi in ka kula wannan shi ya mai da kamfanin Apple da Samsung suka yi nasara shine kuma ya kashe kamfanoni na baya
akwai karancin customer centricity. Yanzu shekara 15 20 wani wayoyi ne a hannayenmu? Nokia, yau ina Nokia take? Ina Sony Ericsson yake yau? Shekara 20 wa yake maganan Apple, wa yake maganan Samsung? Amma yanzu tun daga shekara 10 zuwa yanzu ake magana su kadai ake yi, saboda customer centricity. Sun rike abin da a harka ta sana'a ake kiransa exploration, shine kullun ku rika kirkiran ci gaba. Kar ku bar customer har ya gudu saboda ba ku da wani abu. Gabannin ya tuna me yake so, ku kirkiro abin da yake so ku bashi, sai kun bashi tukunne ya tuna cewa yana bukatan abu. Ka shiga irin Apple Store, ka shiga irin Samsung Store, kaga abubuwa kai ta downloadin har ka gaji. Me yasa ba su barin ka wai sai kana bukata kai complaint a maka? A'a, shi yasa zaka duk shekara sai ce za a sake new product, sai kaga an maida mutane a'a iPhone kaza, a'a Apple kaza, a'a iPhone kaza, har ba ka koma Pro Max. To nan gaba ka kiya za ka koma Pro Pro Max, saboda me? Wai za a baka abun ne tun baka ce kana bukata ba. Wannan shine exploration. Abun da ya kashe kuma irin su Nokia shine exploitation. Kuka yi nasara sai kuka ga kun yi dominating kasuwa a duniya, sai aka koma ana bacci. Gabannin su farka a bacci, wasu sun wuce su. Me dalili? Ba su yi tunanin kar mu yi bacci ba, mu ci gaba da bawa kasuwanni abin da suke bukata tun ma ba su san suna bukatan ba. Na farko yace customer centricity. Na biyu yace me? Long term thinking. Kar a rika tunanin gobe ko jibi, a rika tunanin next year, next decade, next century. Shine long term thinking. Kar tunanin kai ta kaita wai magani sha yanzu, magani yanzu, a'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important. A duk abin da kake shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention. Ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkirawa mutane abu ba sai suna bukata ba, wata ran za su bukata duk. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara. Za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba, ka jure. Shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin kamfani, sai an koya musu hakuri akan asara. A ka'ida, abinda nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba. Failure foundation ne na success. Kar ka taba daukan wai dan kai failing a abu sau daya wai opposite ne na nasara, a'a, foundation ne. Shine asalin foundation din nan gaban Allah yadda zaka yi nasara. Yanzu in ka dauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayan sa ne. In ka duba GDP per capita per head na Silicon Valley is mind boggling. Amma abun sha'awa in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abinda suke fara koya musu shine abinda ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau daya, biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kar wai daga ka fara ba kai fa ba kai nasara ba, na biyu ba kai sai ka ce ka daina, a'a, ka ci gaba da shi. Shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa FailCon, wato failure conference. Sai a ce FailCon, FAILCON.com, FailCon.com. Wato yi ana karantar da mutane su riga embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince, wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake. Tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da nan Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah, wata rana kai ma sai kai hakuri dan adam kake, sai ka dauki rayuwa da sauki. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gabanka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gabanka, wata ran ka wuce gaban gare shi. Kada in cinye muku lokacin, mu ci gaba kawai ko. Fattaqullaha la'allakum tashkuruna, ku yi takawa zuwa ga Allah da Allah ya taimake ku. Wa antum azilla, kuna makaskanta a bangaren adadi ne da kuma kayan yaki ba ku da shi.
أذلة دينا أصل المفرد إنسا شيني ذليلون ذليلون سيأكا ميدا شي أذلة أما ذيوم وانا جمعي جمع تكسير لعلكم تشكرون وذاتك يكوزوا قبودي وألا نعم إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين إذ تقول للمؤمنين تنا النبي محمد لغة النكهة يا مؤمني ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم شنبزي ولا تدكوبا مهلتشنكو الله يكرففيكو بثلاثة آلاف من الملائكة دا ملائكو قدا دبوؤكو منزلين وان دا اكي سوكو دا سودا قسما باكو بكاتن الله يتمكيكو تو انان في ينها لتا ينا قباتد كمان لكشا نينا ادريسين سوجو جنسا صحبي انكاو موسي ياكي بسو شريابا ينا قيا موسو shin ba kwa so Allah ya taimake ku saboda Allah ta'ala yakan taimaki masu imani a filin daga Allah yana me yana taimakon mu'minai a filin daga gabanin ma mu shiga filin daga a duk inda muke in mun yi imani da Allah Allah ta'ala yana taimaka mana har ma haka ne zaka yi bani misalin aya Allah yana bada mala'iku da suke zuwa su taimake mu إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين wannan cikin anfal aya ta tara ita kuma tana magana ne akan badar can mala'iku dubu 1 da Allah ya saukar a badar ne nan dubu 3 kuma a uhudu ne abinda yake roko haran ma anemu ma qur'ani shine mu da muke zauna anan ba ma filin daga Allah yana turo mala'iku da suka iya zuwa su ba mu kariya su kare mu daga sharri da fitintunu kamar yadda sojoji ke ake ganin su wa huwa al-qahir fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafara حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون وهو القاهر فوق عباده الله تعالى wannan cikin suratul an'am aya ta 61 to yanzu dai arama ya dawo hanyar da nake so Allah ta'ala yace shine وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه الله شيني واتو كمان مي ايكو مي تيلستاوا سما دا باينسا سي يتي ويرسل عليكم حفظه الله yana turo mala'iku da suke me da suke kare ku hafaza din nan mala'iku ne masu kare mu Abdullahi ibn Abbas yace ko zama kake in kana da imani akwai mala'ika da Allah yake turo akwai dama ga kai akwai hagu da kai sama da kai da ƙasa da kai suna kare ka kai daga kariya sai lokacin da wani abu zai faru da Allah ya kaddara shine kaman mala'ikan mutuwa ya zo daukar ranka eh to lokacin yayi eh sai ya ce musu to lokacin yayi lokacin da Allah ya rubuta yayi sai su matsa sai ya dauki ran kaga kenan a yanzu ma da muke zaure ba filin daga ba Allah yana kare mu kuma lahu mu'aqibat lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi am fusihim wannan zai zama cikin suratul ra'd ko aya ta 11 ita ma tana da alaka da ayar da aran ma ya kawo lahu mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihim ko suna da mu'aqibat mu'aqibat din nan mala'iku ne da Allah yake ba mu gaba gare mu da baya gare mu kuma suna kiyaye mutane daga cikin al'amarin Allah wato umurnin Allah
sai kuma Allah yace bai canja abin da ke ga mutane har sai sun canja abin da ke gare su inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi-anfusihim to kaga lahu mu'aqibat din nan shi ma Ibn Abbas yace nan ma mala'iku ne da Allah yake bayarwa suke kare mutane kai tun mutun na cikin mahaifiya Allah yake fara kare shi akwai hadisi da yazo da fiyayen halitta yake cewa sahabbai Allah yana da mala'ika muwakkal birrahim shine mai kula da womb na wato mahaifa na uwa womb din nan idan aka zo sai ya ce ya rab nutfa ya rab mudgha alaqa mudgha ya rab alaqa ya rab mudgha ya Allah dugon ruwa ne ya Allah ya koma jini ya Allah ya koma tsoka sai juya su ce Allah azakarun aw unsa namiji ne ko mace Allah ya ce namiji wani ruwa ya ce mace sai asa namiji ko mace a wannan mahaifa tun daga haduwar ruwan haihuwa suke kula da mahaifa har a fito a ce ashaqiyun aw sa'idun hadisin ya bukhari hadisi na 6595 namiji ne ko mace shikenan sai a ce namiji mace dan wuta ko dan aljanna duka mala'iku ne ke yi so gadin da mala'iku suke yi tun daga dugon ruwan halitta dake shiga mahaifa suke fara wannan gadi har mu zo duniya in an zo duniya lahu mu'aqibatun min bayni yadai wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah suna nan suna karewa shi yasa kariya ta Allah gare mu ta daban ne shi za ka ga a yanzu ko ayaye kake ciki ba wai wani yana so yaga kana rayuwa bane akwai wanda baya son ganin ka amma me yasa kake rayuwa babu yadda ya iya da kai kana da mala'ikun da Allah ta'ala ya baka cikin taimakon Allah sai Allah ya kare ka mafhum tayyib don haka istaqulu lil mu'minina alayya kafiyakum a lokacin da kake cewa mu'minai Allah ta'ala zai karfafe ku da mala'iku daidai guda 3000 wanda suke munzali da wanda ake saukar da su daga sama insha Allah ta'ala sai mu tsaya akai gobe za mu kara waiwayan ayar kadan sai mu dora da ayar da take gaba gare ta saboda alakar su sai mu tashi akai Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya ce sai mu gobe kiyama Allah ya ji ganyayen mu da malaman mu Allah ya ji ganyayen mu da malaman mu Allah ya biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله تعالى أعلم